hayya kai. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Da fara na sa Allah kai ka ban baiwar waka, salati Allah daɗa a gurin manzanka, zana wake salma yar amanar ado ka. Giwar mata salma ce baki mugunta, amanar Yusuf ya ce na wake masa salma. Amanar ado ka salma ce ba ta mugunta, idan har Allah ya baka ba mai kwace ma, kuma na abayar salma wallahi ki ceto ta. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Kuma na hanya kai na wake yar gatan koga, amanar ado ka salma ce baki mugunta. Giwar mata Uman Affayas ce oga, salma ce yar waisa duk salma ba ta mugunta. Salma ta zama jaruma gagarau sai kaka, mazaɓu an sallama salma ta kasaita. Amanar ado ka ciyaman sai oga, amana ta mudan suru da ɗan kawunan harka. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Salmakin musrata akan ki bana shakka, da muna baki mugunta ko gidan makiyanka. Sanagewar mata amanar aduwoka, mai hali da bajinta yar mutanen sheka. Amanar Maryam tana ibawa sai mama, amanar LG ta dakta sai san barka. Amanar aduwoka ta gidan aduwoka, salma ta kasaita. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Sannan autar mata sannan giwar mata, Rabbana ya zaɓe ki salma dan babu irinta. Kin zamo ɗaya tilo mana a fayar sannu, salma ga waka yau gidanki ni zan zauna. Salma ga haƙuri tawakkali babu irinta, na sani tun lokacin da aka yi mana keta, amma yanzu farin ciki muke babu mugunta. Kuma na afayas wallahi salma kin kasaita. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Salma ga aiki kuma na afayas madalla, na ga mata sun faɗa suna masha Allah. Salma kin zama jaruma ta mata na kalla, ko mazan sun sallama mazaɓu na kalla. Kowa ma aina ki ne salma baki mugunta, gamji kike shayaka da sara ba shakka. Amanar aduwo ka salma tabbas kin haska, mata da yawa sun faɗa salma kin musrata. Sanni giwar mata amanar ado ka salmakin musrata dinkin cancanta. Ga jaruma hayya. Amanar ado ka salma babu irinta, amanar ado ka salmakin musrata. Amanar ado ka salma ce ga kyauta, amanar ado ka salmakin kasaita. Amana ta mudan suru sai oga, amanar ɗan kawu jarumi ne sai oga. Mazaɓu murna suke suna ta faɗin salma, kuma na afayas garkuwa yar gidan haduka. A kumbotso mun faɗa kamar ki ban gani ba, mai kunya ga hakuri jaruma muka zaɓa. Kuma na afayas salma wallahi kin ciri tuta, Allah ne ya baki salma ba wancan can ba. Ziken waka na faɗa salma kin musrata, ziken waka na faɗa salma kin musrata, ziken waka na faɗa salma kin musrata. Sanni giwar mata